17 Pro Max, original Android 17 Pro Max. Wannan ita ce Carlos 17 Pro Max wacce ta fito original Android kamar yadda kuke gani. Tana da memory 512 kamar yadda 512 fa. In dai ka san memory 8 gig, to wannan ta ninka 8 gig so 64. La ilaha illallah. Sannan tana da RAM 8 gig kamar yadda kuke gani. Sannan tana da kyamara mai kyau. Idan da gani ma ba dai babu tambaya, kun kalli screen ɗinta, kun ga screen ɗinta dan Allah. Sannan bari mu nuna muku kyamarar ta, za ku ga kyamarar ta. Wannan kyamarar gaba ce ko ta baya? Ta baya ce? To a haka da wasu ledodi a jiki wanda ba mu ɓare ba, ainihin kiliyar ta fito. Bari mu juya muku ku ga ta gaba. Kun gani? Kun ga kyamarar ta ko? Kun ga kyamarar ta ko? Masha Allah. Wannan waya tana zuwa ne da sauƙin kuɗi kamar yadda kuke gani. Sannan idan ka siye ta, za a baka wannan AirPod ne na kamfanin Carlos, kamfanin su ɗaya da wayar. Sannan bacin wannan za a baka wannan kwaba ce mai capacity. Ba za dai a barka haka ba, za a baka wannan ita ma kwaba ce. Ba za kuma a ƙala barin ka ba fa haka. Za a baka wannan screen guard ne da za a sa a screen ɗin wayar. Sannan a ƙara maka da USB mai capacity da kuma abin cire layi a ciki. Kuma sannan wannan wayar abin da zai baku mamaki, tana da network 5G. La ilaha illallah, 5G. Sannan kuɗinta ba 500 bane ba, ba 400 ba, ba 300 ba, ba 250 ba, ba 200 muke sai da wannan wayar ba. Wannan wayar muna sayar da ita akan farashin 150 kacal. La ilaha illallah. Sannan da duk wannan tarkacen, ɗau lambar mu ku yi mana magana ta WhatsApp ko ku kira mu ku ce kuna son 17 Pro Max mai zuwa da kyaututtuka birjik original Android. Muna godiya.